Ada mai zango, kai waka kai za ka fara muna challenge ɗinta. Saboda haka ka fara mu ji. Wasa ne ba faɗa ba, kowa ya zo mu ne masala ne. Na doka ganga ku taka, baka ji ya karku fasa. Inda dalolin ku wasa. Yawwa Adam Izongo, DJ Abi. Masoyanka sun ce kai challenge kai ma ko? Za su ta yi su gaji. Za su ta me su gaji? Maganganu. Ok, kana nufin ƙarya suke yi ma? An samu ido. Ok, tun da DJ AB ya kasa, Hamisu Breka ka zo ka yi muna challenge na rawa mu ji. Kula da ni, ji da ni, kuma buɗan ido na. Haba Hamisu Breka, ya ana magana challenge na rawa kana muna waƙan soyayya. Hamisu Breka ba za ka iya ba. Umar M. Sharif, ka yi muna waƙar challenge na rawa mu ji. Sankiya kama zuciyata. Kai, ke gaba ɗaya waƙoƙinka soyayya ta fi yawa a ciki. Gaskiya ba za ka ma iya challenge ɗin nan ba. Sarki Aliyu, zo ka muna challenge na rawa mu. Haba Aliyu, ya ana maganar waƙa kana muna rawa. Ba rawa na rawa ake nufi ba, challenge ne rawa. Gaskiya sarki ba za ka iya ba. Abin kuyan ma gare ka so. Kash.